kamfanin nan da ya yi suna wajen juya fina-finan Indiya da kuma Turanci zuwa Hausa, wato Algaita Dub Studio, a wannan karan ya fidda wata zazzafar fassara wanda yake ji da ita mai suna Zamani. Wannan fim dai Algaita sun jima suna tallansa kuma sun nuna cewa fim ne da masu kallo za su ji daɗin kallonsa sosai. Algaita sun bayyana a shafinsu na Facebook cewa sabuwar fassararsu mai suna Zamani ta fita kasuwa, don haka a yanzu kowane masoyinsu zai iya zuwa ya nema ya saya ya kalla. Kuma wannan fassara tana ɗauke da jarumi Charan, wanda Algaita sun fassara fina-finansa bila adadin. Algaita Dub Studio ɗin sun rubuta a shafinsu na Facebook cewa an zo wajen, hallau dai sabuwar fassara mai suna Zamani ta fita a kasuwa na jarumi Ram Charan. Ku an taya kasuwa da wajen 'yan downloading ku da malmale ku shege kwarkwatocin idanunku. Jinjina gare ku masoyan Algaita Dub Studio. Wannan dai shine sakon Algaita wanda take sanarwa masoyanta cewa ta fidda a sabuwar fassara, kuma a yanzu za su iya zuwa kasuwanni da wajen masu tura fim, wato 'yan downloading, domin su nema su kalla. Akwai dai kamfanonin fassara fina-finan Indiya, Turanci da kuma Chinese zuwa harshen Hausa a ƙasar Najeriya, musamman arewacin ƙasar Najeriya da yawa. Sai dai kuma masu kallo sun yi ittifaƙin cewa babu wani kamfani wanda fassararsa take burge an kallo kamar kamfanin Algaita Dub Studio. Kuma su kansu Algaita sun san cewa aikin su ingantacce ne. Wataƙila wannan dalili ne yasa Algaita ɗin ba a ganin yawan fina-finanta suna fita akai-akai, sai an ɗauki lokaci, wani karan sukan yi wata 2 ko sama da haka ba su fidda fim ƙwaya ɗaya ba. Wannan fim dai da Algaita suka fassara zuwa Zamani a Hausa, asalin sunansa shine Orange, kuma an fidda wannan fim ne a shekarar 2010, wato yanzu shekara 11 da fitowarsa. Fim ne da yake bada tarihin wani matashi wanda yake soyayya sosai da kuma neman rigima a fim din. Fim ne wanda zai ɗauki hankalin mutane, kuma hakan yana nasaba da cewa dama Algaita suna fassara fina-finai ne masu alaƙa da soyayya da kuma wani tashin hankali, wanda akasari an fi son irin waɗannan fina-finai a arewacin ƙasar Najeriya.